kuɗi kimanin naira 106,000 a mining na Aba Coin. Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da wannan lokaci da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Wannan dai ba shine bidiyo na farko ba, shine bidiyo na kusan 3 da nake kawo muku shi akan mining na Aba Coin, wanda na kawo tun a ranar farko, wato ranar farko da na fara kawowa, sannan na lokacin da na kai da withdraw na nuna muku yanda ake withdraw. To yanzu alhamdulillah wannan kuɗi da nayi withdraw kuɗi ya sauka. Dalilin da yasa ban ɗora tun da wuri ba ko tun a baya, saboda sun sauya tsari ne, dole sai ranar Talata suke bada damar da za a yi withdraw, ko in ce suke tura kuɗin da aka yi withdraw. Saboda haka ne yasa in jinkirta sai a yau da suka turo da kuɗin nayi P2P ɗinsa ya zama kuɗi zuwa cikin normal account ɗina na naira, sannan nayi wannan bidiyo. Saboda haka a cigaba da yin mining na Aba Coin, ga wanda ba sa yi su yi ƙoƙari su yi, ga kuma wanda ba su fara ba, link ɗin yana ƙasan wannan bidiyo. Idan aka ce ƙasan wannan bidiyo wato description, kan bidiyon nan da kuke ga shi za ku danna, bayan kun danna za ku ga an ce muku ga link ɗin, sai ku danna kansa kai tsaye zai kai ku Telegram, sai ku fara mining. Shi dai wannan mining da kuke ga na Aba Coin a Telegram ake yin sa, kamar yadda kuke gani bayan kun shigo zai ba ku wajen da ku danna start, to sai ku danna, daga nan sai ya fara yi muku mining, wanda na nuna tun a farko a yanda ake yi. Za ku yi amfani da auto kill wanda ta dinga danna muku ko da ba ku danna da kanku ba. Sannan kuma mining ɗin nan idan ka tara point guda 400,000 daidai, to shine yake a matsayin 1 gram na gold, wanda idan aka canja shi shine yake daidai da dala 67, wanda wannan dala 67 idan ka canja ta za ta kai ka, ko in ce za ta koma 106,000. Kuma duka wannan kuɗin na same su ne bai fi kwana 4 ba. So amma sakamakon ina da referral ne waɗanda suka yi a ƙasa na kenan. Amma idan ba ka da referral to kar ka damu, in dai za ka ci gaba da yi, kar ka ga lokacin da aka ɓata. Kada ka damu da lokacin da aka ɓata, in za ka yi to zai ɗauke ka kwana 54 kana yi kullum, kana zuwa kana yi, domin suna ba da guda 7,500. Guda 7,500 idan kana yi kullum to zai ɗauke ka kwana 54, sannan shine za ka tara wannan adadi na 400,000, wanda shine zai zama dala 67, kimanin naira 100 da kusan 6 zuwa da 7 kenan. Da haka idan kana yi ka ga ba ka tara da yawa ba, kar ka damu, kawai ka ci gaba da yi. Idan kana da damar da za ka gayyato wasu kuma sai ka gayyato, amma abin nan na tabbatar da yana aiki, dama sai da na tabbatar tun kafin ma yanzu, sai da na tabbatar na samu garanti a kansa sannan na kawo muku. Haka zalika kuma yanzu ni ma hujja ne a gare ku, wanda za ku iya nunawa ga wasu, wanda ga shi kun ga na cire. A bidiyo na baya na nuna muku yanda nayi withdraw suka tura kuɗin, wanda sai ranar Talata yau kenan. Saboda haka yanzu zan shiga domin in nuna muku yanda suka turo kuɗin da kuma yanda nayi transfer sa ya koma naira. Na yi amfani da wannan ne, wato Bybit, wato wata exchanger ce na sa ta a ita suka turo da wannan kuɗin. Saboda haka ga shi wannan shine method ɗin da suka turo da wannan kuɗin. Idan kun duba ga shi nan depositing amount, ga shi nan 67 USDT, dala 67 suka turo min, wannan ta Gmail kenan. Wanda idan muka shiga cikin ita Bybit namu, wato exchanger tamu wanda muka yi amfani da ita, exchanger ba sai Bybit ba, za ku yi amfani da su OKX ko Binance ko Trust Wallet, duk za ku yi amfani da su, wadda ta fi muku sauƙi dai da ita za ku yi. So wannan shine cikin Bybit, wanda a wancan lokaci na nuna muku yanda na shiga, na je na ɗauko USD wallet address ɗina, na zo na yi amfani da shi na sa suka turo min. Abin da ya sa nan za ku ga 0 saboda har na yi P2P ɗinsa ya koma naira, wato daga yanda suka turo a USDT ya koma naira, yanda zan yi amfani da shi. So wannan method ɗin idan kuka duba shine method ɗin, ga shi nan USDT, idan kun duba ga shi nan lokacin ƙarfe 6, ko in ce ƙarfe 4 da kusan 40 ma suka turo mini. Ga shi nan success ga sauransu duk dai ga shi nan. Sannan na yi P2P ɗinsa ya koma a matsayin dala kenan, ko in ce ya koma a matsayin naira, wanda idan muka shiga Gmail ɗinmu wanda muka yi amfani da shi, za ku ga method ɗin wanda muka yi P2P da shi ya turo min, na tura masa dalarsa. Ga shi nan za ku ga P2P, ga shi nan your order has been complete, ga shi nan na tuttura masa account number da komai da komai, ya turo min kuɗina, na tura masa USDT ɗin nan. Wannan duk method ne wanda yake nuna na yi wannan P2P ɗin. Ga shi nan wannan na dala 67 ɗin duk dai ga shi nan na tura masa. Sannan idan muka shiga cikin application ɗinmu, na yi amfani da Opay ne, shi ma zan nuna muku method ɗin na kuɗin da ya shigo. Duka ina wannan ne ina nuna muku domin ku ƙara tabbatar da wannan abin da gaske ne, kuma ku ƙara mai da hankali a kansa. Ga shi da muka shiga transaction history, ga shi nan idan kuka duba ga shi nan 106,000 har da 690 ya turo mini, na tura masa a matsayin wannan USDT ɗin da sauransu dai. To wannan dai abin da muka kawo, wato Aba Coin, abu ne da yake da alkhairi kuma ake samu, sannan na tabbatar da ingancinsa, kuma yanzu ga shi nan na nuna muku yanda aka yi
tun daga lokacin da na fara har lokacin da na yi withdraw. Gashi nan alhamdulillah. Saboda haka dukkan wanda baya yi to yayi ƙoƙari yayi, link ɗin yana ƙasan wannan bidiyon, wanda kuma yake yi sai ya tsaya to ya ci gaba da yi. Abu ne da ana kyautata masa zato kuma insha Allahu za a ci gaba da dacewa. Sannan kuma ga waɗanda suka tara da yawa, idan kuka yi deposit kuka yi withdraw na 67 USDT suka turo muku ita, to ba za ku sake yi ba sai wani watan. A kowane wata sau ɗaya ake withdraw. Saboda haka wanda suka tara da yawa ba dama su dinga yi. Misali in sun tara su yi, in aka jima sun ƙara tara wani su ƙara yi. A'a, dole a wata sau ɗaya ake kamar yadda suka faɗa kuma yake a cikin dokarsu. To wannan shi ne. Don haka waɗanda ba sa mining na Aba Coin kada a manta link ɗin yana ƙasan bidiyon nan, wato description. Da an shiga za a gan shi sai ya kai ka Telegram ne sai ka fara mining. Ga wanda ba sa mining na wannan abun, yana da kyau su sani shi fa mining ba wai abu ne da za ka sanya kuɗi a cikinsa ba. Abu ne da kullum kana amfani da wayarka. To maimakon kullum ka dinga jin labarai da ganin bidiyoyi da sauran abubuwa, to ai ƙwara ce kullum kana ware wani lokaci wanda kake shiga, ko in ka samu lokaci kake shiga kake wannan mining. Tunda na farko ba kuɗi za ka sa ba, kawai datar wayarka ce za ka yi amfani da ita. Shi ma ba wani data mai yawa za a ja ba. In ka samu lokaci ka je ka yi ne, kuma a ƙarshe ka ga an samu alkhairi insha Allah. Saboda haka wannan shi ne, da fatan an fahimta. Allah ya ba da sa'a. Na gode. Waɗanda suke mining su ci gaba da mining insha Allahu kowa zai cire.